بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ننكما أولا زمانك أرشي زام توتونا كسكرن دا أكي سامو وقلن وأنسو ما سسلا in aka ana sallah ana dan samun kuskure kaɗan wanda suke yi to shine ya kamata mu tuna ma juna mu tuna ma wanda ya sai yana kuskure nan sai ya bari wanda yake abin da ba kyau tunda dai sallah ta Allah ce kuma inda Allah yake so haka za a yi inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi haka za a yi. Kuskure na farko wa'an suna bayyana niyya suna furza da baki in ya tashi sallah sai ka tadda ya buɗe baki ya ce nawaitu salatu kaza kaza ya faɗi, wannan kuskure ne, yana cikin kuskuren da aka ce a bashi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma in yayi sallah shi ana gani baya faɗi, kuma ba wanda yake iya kawo maka bayanin cewar annabi ya taɓa faɗi ya furza ya faɗi da baki zai yi sallah 4 ko 5 ko magariba ko lisha, wannan babu shi, wannan kuskure ne ɗaya. To wannan abun bai kamata ba a yi haka. Kuskure na biyu wa'ansu suna ɗaga murya ainan in suna sallah har ya zamanto duk abin da yake karantawa da zikirin da yake yi wanda yake nesa da shi ma yana ji, shi kuma abu an ce a faɗi sirri, ko da sallah azhar ce misali in yi kana karatun qur'ani a ce kowa yana ji, shi ko an ce sirri. Wa'an suna damuwa da daga muryan nan, cewa aka yi ka motsa harcenka ka rinka ji kai wanda yake kusan ka ya ji, amma ba a ce ba har kowa ya rinka ji ya zamanto ka daga muryar ka ainan, wannan ba daidai ba ne. Kuskure na uku muna gani wa'ansu in suna kusa da bango suna jingina in suna tsaye, ko kuma suna kusan wani abu su je su jingina gare shi su rage ma kansu nauyin tsayuwa. Wasu kuma suna zama a kan kujera ba da kan larura ba, tunda dai ya yi sallah kan kujera yana ima'i da kanshi, kuma in an gama sallah kaga ya tafi ya ɗauki kafa yana tafiya dam ba ko ɗingishi, to wani abun ana mamakin shi. Tunda ka san kana iyawa kafarka lafiya, ya kamata ka yi sallah kamar kowa, saboda tashi tsaye a yi sallah rukuni ne, wannan baya cikin sunna balantana ka ce ka bar sunna, rukuni ne, dole ka tashi ka miƙe tsaye ka yi sallah daidai kamar da kowa yake. Wa'ansu kuma a kowane lokacin in an ce sami Allah sai su ce ista'anna billah, ko kuma an ce istaqimu sai su ce ista'anna billah, ko kuma ana karanta fatiha suna faɗin kalmomi wanda ba su da makami a guru, kamar in liman ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan abun babu bahi da gurbi, yana cikin kuskuren da aka ce kar a yi, su kuma sun ci gaba da yi, wannan kuskure ne, shine na 4. Kuskure na 5 wani lokacin sai ka tadda mutum yana taimama ga ruwa, shi ko taimama a daidanta ba a yin ta sai in ba ruwa, ko kuma akwai ruwa akwai abin da zai hana a yi arwalla da ruwan, ko ciwo kamar da jikin shi ya ƙone ko kuma cuta za ta ƙaru, wannan shine zai taimama. Amma in dai ana iya arwalla kuma ga ruwa to bai halitta ba a yi taimama, wannan kuskure ne. Haka kuma kuskure na 6 in aka zo za a shiga sallah wa'ansu ba sa gyatta safo tsakanin shi da na kusan shi katar da akwai fili, ko kuma ba ya so kowa ya rakaba a jikin shi, wannan kuma abun ya bayyana yana da yawa ainan a nan Makka garinmu, ko muna ganin shi har a baki in sun taho, in ka zo kusan shi sai ya ƙara matsawa, ba ya so ka liko a jikin shi, shi kuma alhali inda ya kamata a yi
a jeru da kyau, a gama idon kafa da kafa, nan sama kuma kafaɗa da kafaɗa, sai a tsaya tsab inda shaidan ba shi da gurbin da zai shigo cikin safu. Kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai, haka ya kamata a yi. To kenan kuskure ne a mutane su yi tsaya sallah kuma akwai gurbi tsakaninsu inda shaidan zai zo ya tsaya kuma ya hana musu nutsuwa. Kuskure na 7, wa'ansu in suka yi ruku'i, in suka daga daga ruku'i ba sa miƙe gadon bayansu, suna ɗagowa sai su koma sujudi a gurguje. Shine ake cewa sallar ƙoton zakara. Wannan sallar ba ta yiwuwa, saboda wani sahabi ya taɓa irin wannan sallar gabar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka sake sallah, ba ka yi sallah ba. Kuma annabi bai ce sallar ka ba ta yi ba ko ba ta cika ba, cewa kwata-kwata ba ka yi sallah ba. Wannan yana gwada haɗarin mutum ya ci gaba yana irin wannan sallar, ya tashi in ya taso da ruku'i tun gadon baya bai miƙe ba sai maza ya koma, saboda sauri shi da ya gama da sauri ya tashi ya tafi. Wannan kuskure ne wanda bai kamata ba mutum ya dinga yin shi. Sallah farilla Allah, wadda take sallah ita ce komai, ita ce farkuni na biyu bayan shahadatain, ko mutum ya dinga wasa da ita haka ya ɓata sallar shi. Daga cikin kuskuren da muke gani, kuskure na 8, in mutum ya zo masallaci kuma ya ga liman yana cikin ruku'i, shi kuma yana baya bai iso safu ba, daga can sai ya daga murya, ko ya zo a guje, ko ya daga murya yana inna Allah ma'as sabirin, yana nufi wai liman ya yi haƙuri har ya cimma safu, har ya samu sallah. Yana ta wannan. In kana son ka samu sallah cikakka, ka yi sammako ka taho masallaci. Amma wannan abun faɗin shi a masallaci gaskiya yana cikin kuskure, kuma mutane suna damuwa da shi, kuma baya cikin sunna. Mutum ya shiga cikin halin da ba a sa shi ba, yana aikin da abin da ba a sa shi ba. Kan mutum ya yi wannan aikin, gwanda mutum ya bar shi. Allah ya kare mu jami'an. Haka kuma kuskure na 9, wa'ansu ana sallah sai ya aje goshi, ba zai bar hancin shi ya taba ƙasa ba. Ya kamata shi kuma goshi da hanci su taba ƙasa in ana sujudi. Haka kuma sujudin ya zama kan gaba abu 7, goshi da hanci wannan gaba ɗaya, tafin hannu na dama da na hagu kaga 3 kenan, gwiwa ta dama da ta hagu kaga 5 kenan, saura kuma yatsun kafar dama da yatsun kafar hagu sun tashi 7. To in wani sajada ya daga kafar shi daga baya, ka gani bai zama 7 ba. In kafa ɗaya ya daga kaga sun zama 6, in kuma ya daga kafa 2 kaga sun zama nawa, sun zama 5. Shi kuma Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarce mu ma mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam mu yi sajada akan gabobi guda 7. To don haka kuskure ne a ce mutum yana sallah akan gaba 6 ko kuma gaba 5, bai cika gabobin nan ba. Ya kamata a cika saboda sallar ta yi daidai. Kuskure na 10 shine in mutum ya tafi masallaci ya samu liman yana cikin sajada ƙasa, sai zo ya yi tsaye. Mutane sun yi sajada ta farko, kana tsaye, su ɗago su zamna su yi sajada da biyu, kana tsaye. Maimakon daga zuwa ka shiga safu ka yi kabbara ta harrama ka shiga sallah, kai ma ka je sajada tare da su. Me yiwa wannan sajadar da suka yi kana tsaye, Allah ya gafarta ma duk wanda suka yi sajadar kai kana tsaye banda kai. Me yiwa wata albarka ta sauko ta shafi duk wanda suke cikin sallah suke wannan sajadar kai banda kai. Don haka in dai ka iso halin da ka samu liman yana cike, shi za ka yi. In ka same shi a ruku'i ka yi ruku'i, in a tsaye yake kai kabbara ka yi tsaye, in yana zaune yana tahiya kai kabbara ka zauna kai tahiya. In ka zo ka samu liman yana cikin sajada sai kai kabbara kai ma ka je sajada a gurguje. Haka ya kamata a yi, kar a saba wani abun da yake. Amma a yi tsaye ana jira liman sai ya taso, to wannan kuskure ne a bashi. Kuskure na 11 shine mutum yana sallah tare da liman, to kuma liman ya yi sajada ya ɗago, shi yana can yana ta subhana biya bai ɗago ba.
haka wannan kuskure ne. To ya kamata mutane su kiyaye wa'annan kuskuren, saboda kuskuren sallah ne, saboda sallah ta samu karbuwa. yan uwa musulmi, sallah ita ce komai. Sallah ita ce bautar Allah ta ɗaya bayan kalmar shahada. In nafila, in farilla ya kamata mu kiyaye su. To gaskiya yanzu dai ina murna da yan uwa, Allah kawo su lafiya. Daga nan mun yi ɗan wa'azinmu gwargwado. In mun faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan haka. In mun yi kuskure, muna fatar Allah ya gafarta muna. Kuma manufanmu yan uwanmu su ƙaru. Wanda ya san ya ga wani ɗan kuskure yana yi sai ya gyara. Wanda ya zo da harama, ya zo da niyyar aikin Allah, ya samu ladan haka cikakke. To ya rab, Allah ya karbi aikin ku, Allah ya gafarta muku, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa marigayu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah musu rahma. To Allah ya karbi aikin mu da ku. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.